wannan babbar shi ne wanda ya shafi duka wannan jihar ta mutu baki ɗaya. Shi ne ma ya sa lokacin da aka yi shugabana nan na gaya wasu daga cikin shugabanni da muke tare da su zo a yi jana'iza a ƙarƙashin jagoranci shi su sukosi shi ne ke zauna kuma daga baya da ke zauna yanzu domin isar da gaisuwa saboda mahimmancin shi mawacin nan da kuma alaƙarsa da wannan ibrahim shekaru da ya dace da zo gari zo wasu gaisuwa kuma ta hannunsa wa iyalin da dukkanin jama'a ta kano gaisuwa. Muna addu'a Allah ya ji kansa, Allah ya masa dama, Allah ya sa ya aminta. Ko kuma in ta mutu zo Allah ya sa a shiga da imani. Kuma Allah ya share da gabatar da addu'o'i sai ya ci da ɗorawa da addu'a Allah ya ji kansa. Jama'a assalamu alaikum. Mr. President, cikin wanda da suke tare da Sardauna akwai tare kuma shugaban kwamitin shugaban jihar Kano Dr. Umar Musa Mustapha Musulunta da makocin kai. Akwai sakataren jam'iyyar PDP da jihar Kano Alhaji Awal Ibrahim ɗan Zafuwa. Akwai tsohon famanin sakatare Alhaji Abubakar Goro. Akwai kuma yayanka Barista Habibu da shi ɗan Barista Habibu Habibu nasa Habibu da PDP tun da farko Habibu yawa a zo yana yawa a wani ba wannan wanda kuma wancan ba da wannan wannan shekara ɗaya Mr. President akwai kuma tsohon ciyawa na tsohon ciyawa da PDP na gaya na Gezawa local government. Mr. President, with your permission, da kuma ma'aikacin saduwar Kano Alhaji Nasiru Duhu wanda Aliyu Sani abubuwan sauri suna tare da aka baka Mr. President. Akwai ɗaya suna da Mr. President sarka da kicin da gwamna kwanuka ɗaya suna akwai Alhaji Bala tsohon ES naka Alhaji Bala Muhammad Mr. President waɗannan duk suna tare da su. Akwai Alhaji Ibrahim mai ajafa da tsohon ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar ta kai wani Alhaji Abdul Wahab waɗannan haɗakar da kima ga tsohon ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Albasu shi ma muna tare da shi. Da kalinka da jawon sai da ita kawai akwai Sarina tashi Mr. Sai ka go Mr. President wanda ya kawai ce Mr. President yana son ya ganka. Your Excellency, with due respect, na farin cikin gabatar maka da ɗan uwanka, amininka, abokin tafiyarka, abokin gwagwarmayarka. Idan kuka haɗu kuka yi magana tun Najeriya sai ta ɗauka. Gobe front line na duk jaridun ƙasar nan zai fito a the caution za a ga Mr. President Engineer da Tarabi Musa Kwankwaso da kuma Dr. Malam Ibrahim Shekaru. Wato idan na kalle su sai in ga wato Allah ga bayanka, Allah ga bayanka. Ina farin cikin gabatar da shi ɗan uwa Dr. Malam Ibrahim Shekaru Sani. Injiniya Rabi Musa Kwankwaso, mai girma da mutum da Kano da sauran manyan jami'ai da garajiya
mai girma zaɓi sakon kuso sauran abokan tafiya mawuyanta wannan ziyara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbatar da Allah madaukakin sarki wa hukumai da ya ba wa ɗan uwa sauran abokan tafiya ilhama su kawo mana wannan ziyara ta zumunci ta ɗan uwantaka da kuma ta'aziyya. Muna godiya kwarai da gaske da wannan zumunci, kuma roƙon Allah ya ga alƙawarin ba da rana mai yawa da wanda ya zumunci. Allah ya ba ni abokan tafiya da ɗan wannan zumunci. Kuma da kamar yana nuna ya yi masa tunzona da duk jigarna ya yi har sau biyu gidan da aka yi mutuwa, kuma ya zo fasa da yan gidan da ke matsayin da fatan ta'aziyarka don kayi tattaki zuwa kasar waje, kuma ba shi umarnin da isar da uzuri da yau sun tsanin gaskiya ko da baka zo ba musan sakon kaya riga kuma ya isa da addu'a. Ta muna godiya kwarai da wannan ziyara ta zumunci da ɗan uwantaka. Lamarin ce mu siyasa mu'amala ce, saɓanin ra'ayi ba rigima ba ce da juna. Za ka ɗauke mu zuce ka Kano ita ce abar alfahari, kuma da ita muke alfahari. Na kan gode kwarai da wani ziyara. Allah ya ba da lada mai yawa, Allah ya kara mana lafiya da zama lafiya. Waɗanda suka gabata na daga iyaye, na roƙon Allah ya rahamshe su, Allah ya sa su mutu. Kuma da muka daɗe, Allah ya ba mu cikawa da imani. Ragowar shekaru da suka yi da mana Allah ya sa su zama masu amfani a gare mu. Ni da kai duk mun karɓi wani fasa. Ya kira gudu ya zama da cewa za mu hau za mu shiga cikin nasara insha Allah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم